Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Ikon Allah sai kallo, yaro baya bololo, fasin yan kwallo, za mu yi murna yan kallo. Bola Ahmad dan baiwa, dan shi baya gaugawa, kafafu domin tsaiwa, in ka ji rugum sai tsawa, turanci ko turawa, gyara zabi dan kowa, ba ma shakka. Lallai ba ma shakkar yan ganye. Duka dauka, mu fade duka dauka saulaye. Sai mi marga, sai Tinubu kauce obe baya. Olore tuyen, olore tusanju, Bola Ashiwaju, Omologo, Ashiwaju, Omologo, Ashiwaju, Olori Oloto, Olori Duyigi, Olori Dunima, Olori Alanu, Ashiwaju Miyenju, Awa Olote Damu, Ashiwaju Duyushe, Olote Nishaduyi, Iwe Awo Olote, Iwe Awa Shebaye, Iwe Awa Eleke, Iwe Awa Labosi, Olori Ihirere, Olori Tishirere, Olori Tobiwa Pere, Ashiwaju Tobiwa Pere, Jagaba Tobiwa Pere, Yarabawa Hausawa, Nace Asuwaje tutayin na mata, ce Asuwaje tutayin mata. wasu sun sau mota kanta, Asuwaje tutayin mata. ka biyo su jirgi mai mota, Asuwaje tutayin mata. da fito na kwarai baya tafta, Asuwaje tutayin mata. Jagaba cancanta, Asuwaje tutayin mata. ke kadai tayar mota, Asuwaje tutayin mata. sai Tinubu mai data, Asuwaje tutayin mata. zantiya ita ce zabta. Asuwa